Menene ulcer? Manyan halamomi guda 3 da zaka ji kasan ciwon ulcer ya kama ka. Na 4, idan ka ci karo da wannan bidiyo to kai sharing saboda wasu su amfana. Na 3, idan kana jin zafin ciki kamar ana hura ma wuta ko cikin yana murɗan ciwo to hakan na nufin ulcer ta aure ka. Na 2, idan kana jin zafin kirji ko tashin zuciya yayin da ka ci abu mai tsami ko sanyi to tabbas ulcer ta samu gurbin zama a jikinka. Na 1, idan kana jin bayanka ta sama wani lokacin kamar ana soka ma allura to tabbas ulcer ta yi ƙarfi a jikinka. Shawara ka yi sauri ka ga likitan da ke kusa da kai ko ka min magana a WhatsApp domin samun mafita da wuri. Abubuwa guda 3 manya da ya kamata ka kiyaye idan kana da ulcer muddin baka son ta yi ma illa. Na 3, ka riƙa cin abinci akan lokaci aƙalla sau 4 zuwa sau 5 a rana, hakan zai taimaka wajen kwantar da ita ba za ta yi ma illa ba. Na 2, ka ringa kiyaye cin abinci mai yaji, yawan gishiri, tsami, sigari, giya, abu mai sanyi, ƙarara ko lemu mai ɗauke da gas. Yin hakan zai sa ta riƙa girma muddin ba a kiyaye ba. Na 1, ka riƙa cin ayaba aƙalla guda 3 da sanyin safiya da yawan amfani da kankana lokaci zuwa lokaci tare da kiyaye amfani da magunguna irin su ibuprofen da makamantansu don gudun kar ta samu gurbin zama da rage mata ƙarfin raɗaɗi. Domin samun maganin ulcer garanti ka duba WhatsApp number ta ƙasan wannan bidiyon ko comment section ko bio ɗina kamin magana yanzu. Mai tambaya ko ƙarin sani ya rubuta a comment section. Har kullum naku mai magana Dr. Suleiman Karaminsu.